Kasuwa akai miki dole. Shirin da burgewa. Kasuwa akai miki dole. Shirin da gamsarwa. Kasuwa akai miki dole. Shirin na kasuwanci ne. Kasuwa akai miki dole. Shiri na tallata 'yan kasuwa da hajar su. Kasuwa akai miki dole. Shiri na tallata 'yan kasuwa da hajar su. Kasuwa akai miki dole. Shiri na al'umma. Shiri na Hijira TV. Masu kallo shirin kasuwa akai miki dole na Hijira TV. Ga mu a katafaren supermarket ta Supermart da ke jihar Kano, tarayyar Najeriya, da ke number 1 UDB Road bisa titin Sabo Bakin Zu. Don haka ku biyo mu domin ganewa idanunku. Sunana Dauda Lukman, ɗaya daga cikin ma'aikatan Supermart and Store, wacce take a gida lamba 1 UDB Road akan bisa hanyar Sabo Bakin Zu a unguwar Taroni akan nan jihar Kano a bisa tarayyar Najeriya. Mun tanadar wa abokanan mu'amalan kaya masu inganci kuma masu sauƙin kuɗi. A first floor namu muna da ɓangaren cosmetics da aka sani da kayan sha mayuka da sauransu, sannan kuma muna da ɓangaren kayan sanyi masu kyau masu inganci, sannan kuma muna da kayan ɓangaren beverages da aka sani da sunan kayan shayi, sannan kuma a nan still floor namu muna da pharmacy inda aka sani da wajen inda ake sayar da magunguna. Ma abokanan aiki na abokanan tarayya na ina tare da ku a nan second floor namu muna da kaya masu inganci masu arha na wasan yara, kuma muna da kayan manya wanda aka sani da boutique da mata da maza da yara ƙanana. Mun tanadar muku kayan wasan yara masu arhan kuɗi kuma masu inganci. Kuma muna da kayan kitchen saboda na san muna da kayan amare da kuma uwar gida da amarya. Mun tanadar muku kaya masu inganci masu sauƙin kuɗi wanda aka sani da kitchen waste. Kuma muna da kayan sakawa, muna da bangaren textile da aka sani da kayan shadda, atamfofi, takalma na maza da mata. Muna da kayan yara ƙanana da kayan turarika a nan still second floor. Kasuwa akai miki dole. Shirin da burgewa. Kasuwa akai miki dole. Shirin da gamsarwa. Kasuwa akai miki dole.